Nas. Al-Muhtari manzo shugaban annabawa. Al-Muhtari manzo shugaban annabawa. Bismillah ita ce ayata ta farko, sunanka ahadin samadin ya mai iko, kai mani lamani baitin ni sana ɗauko na fasihun lisani shugaban annabawa. Ya Allah kai salati wanda bai da ƙarshe ga masoyi habibinka mai saye ta harshe, wanda kai yoshi ma'aiki mai farko da ƙarshe, shi za ka yi wa salatin hasken larabawa. Al-Muhtari manzo shugaban annabawa. Kan na wuce ba zan manta sahaban gwani ba, ahalin baiti na gidansa ba zan tsallake ba, na gaida ku sharifai na jini ban manta ba, oldisa duka masoyin annabi ban ware ba. Ya umma abiha baitin ya iso ki, balarabiya shamsiya ya a gurin ma'aiki, kimin lamani yau ma in je ga ma'aiki, in yi baiti na ƙauna ba zan yau gajiya ba. Al-Muhtari manzo shugaban annabawa. Assalamu alaika ya ɗarki mai tsarkakewa, assalamu alaika ya haske mai haskakawa, assalamu alaika ya kamshi mai kamsasarwa, yarda da ni na zo gunka cikar annabawa. Shamakin Allah kai ne wanda ba a ganewa, majingina abin so makura kai zarcewa, dukkanin komai taslarka ake yin wanzarwa, ni'imara hamagunka suke yin dokawa. Al-Muhtari manzo shugaban annabawa. Al-Muhtari manzo shugaban annabawa. Gaban da zan so bayan annabi ba, ga gaskiya ku gane ba zan ba halaka ba, shine daɗi mafita a garin sirrin rabba, shi na riga ma'aiki hasken hashimawa. Shi ya tare dukkan darajoji fa ma'aikin annabawa, sun sallama kuma sun bashi saraki, mutuno isar Adam da yake roƙon sarki, ya masa afuwa dan darajar da ma'aiki. Al-Muhtari manzo shugaban annabawa. Ya ci ganyen bishiyar da ilahu ya hane shi, don haka Allah ya dawo da shi duniyar shi, ya yi ladabi kansa a ƙasa baya ɗago shi, sai da yayo tawassali da ɗan larabawa. Dubi kyawu na Yusufa ai ya fi shi ma, ga Musa kalamullah ya fi shi girma, Ibrahim kalilullah ya ba shi girma, har Isa ruhullahu shi yayi yabawa. Al-Muhtari manzo shugaban annabawa. Shi ne kyau yake neman kyau gun shi babba, na kamshi gare shi ma'aiki dan babba, matsayin isa ma'aiki shi ne ma akan gaba, kafin ya ce Allah yake masa mai haskakawa.
Allah gatan dukkanin mabukacin gamarar komai a wajenka nake so mawadaci kamun na san ka kara ma habibi mahaƙurci nasir ne masoyinka nake yin godewa Al-Muqtar manzo shugaban annabawa Al-Muqtar manzo shugaban annabawa